ba dan wani abu da ya ragu wanda a masa a'a ragowa ni za ka gaya wa za ka ga ragowa akwai haka ne sai ba wani abu da ya ragu nan ba a rigima wanda zan dan yi amfani kafin na fito za ka fito za ka ga ragowa yo a gari ni maki bako What is you and me? ta ina ya za ki ce in tafi akan me kuma Wetin come be this? kaji wata matsala kuma wallahi ni gaskiya na jima a garin nan amma wannan ta nan zaki koma zaki kace Who you is? wai harshen ki ne karye kome hey wani ha wallahi Allah alhamdulillah wallahi hajjia ba kin yadda zuciyata ta wanke ba wallahi kin ga mun yadda kwallon mangoro mun huta da kuda ko haba dan Sokoto ai na fi ka farin ciki saboda na fuskanci cewa yadda mai gidan nan yake kaunar Gishiri wata rana sai ya raba gidan nan gida biyu ya ba shi rai Allah ya sa haka ne gashi yanzu ka zo ka ga gidanmu yanzu kai a ina kake ai in kika je unguwar saran keke kina zuwa kika tambaya kika ce ina ne gidan darakta na hukuma ayyukan jihar nan to ai ni kinsa dan uwana ne fa kin fa san ba ni dan gata ne a nan fa wallahi